Ya kake kallo na kamar wata bako ko aikin ne ya zama maka wani iri? Wannan aikin da nake ta yi ai na san ni zai amfana. Domin wata rana na san ni ma za a mu. Wannan aikin wata rana kana zaune yi maka za a yi ba tare da ka yi shi da kanka ba. Har a girka ma abin da za ka ci. Yau mama dama ni ina son tambaye ki. Kin ga dai mun riga da mun san cewa dangin baba gaba ɗayan su ɗan Maiduguri ne. To kuma ta bangaren ki kwata-kwata Tambayan ka mana me yasa kuma ka dauko tambaya sai na ga ka katsi? Ba haka bane mama. Na ga lokacin iyaye yana tambayan ki sai ki kaman ba kiya so. To shi yasa ni ba na son yi magana ka taba ta ni kire. Tambayar ka. Gaskiya mama ina so in san dangin ki yan ina ne daga ina kuke kuma me yasa ba ku taɓa cewa mu je inda suke ba? Ni asali na mahaifina dan Nijar ne. Buzu ne. Mahaifiyata kuma bazabarniya ce. Amma kuma an ce kaman akwai sahara sosai a Nijar. Sosai ma kuwa. Mu da iyayena inda muke zaune duk yake da sahara. Lokacin muna 'yan mata, a nan muke wasanmu na al'adu. Kin kusan ina son sahara kuma ya kamata wata ran mu je don mu gaishe su. Wata rana za ka gani inda rai da lafiya. Yanzu shi kanin naki yana can a zaune? Mana can yake zaune. To amma kuma baki da wayarsa ko wani abu wanda za mu iya kiransa ko mu yi zumunci da shi haka kafin mu je? Babu, amma na tabbata ba da masu yana Niyame can zaune da iyalinsa. Kuma na san yanzu girma ya kama shi. Dan na san baya tafiye-tafiye. Gaskiya dai ya kamata wata ran mu je mu haɗu da su don mu yi zumunci. In Allah ya yarda wata rana za mu je. Alkamis, Nijar fa akwai nisa sosai. Mu koma mafi can nan fita wuta da shi.